Sarauniya TV, tashar al'umma. Su da kauna maka rike hujja, Hassan Danja Idris Keti, Abdul Yahuda cikin aiki. Wala ta fokaran dawa asali da kamar karfi, sallama labarin gizo ko kiki kama ganau yafi, masu kiba su ne jama'a suka yi wa zaton karfi. Ki nake so ki kula na Hassan Danja ba na barinki. Na zama in garma kowa ya biyo ni ya sha fama, da na kama da kauna ta mini tsani na girma, wanne da so ko lallai zan bar shi cikin koma. Garkuwa za na zame miki so na gawaye za ya taɓa ki. Kishin da dai na san ki nake har mun yi kamar juna, na yi burin farce a gare ki da rike hannuna, nike kaɗai na rike abadan zan bayyana sirrina. Sarmadan ba mai rabewa Abdul Yahuza ne naki. Masu zaton in na rike soyayya ban rike komai ba, gani cikin shauƙinsa da kauna ban kula kowa ba. Ni nasara a dukan ƙarni ba a samu kamar ni ba. Kin zama ni yau na zama kekin gaskata kauna na rike ki. Ni nazari da daɗin so a zuciya ko ta zafi, tunzira mai ƙaunar da yake zai ji shi kamar sauki. Haɗa na wanda nake a so ni na ga kamar yafi, ba ni sukuni in ban tare da ke Idris Keti an gwanki. Haba 'yan mata kar da ki bar ni ina kallo, ki amince in yi wa saura gwalo, da lallai ayo na zama sha kallo. Alƙawarin za na riƙewa har abada ba da barki. Shi abu mai kwakwa buri na ya gai suna, babu rabon hanka kaye bacci a makwanci na. Yanzu na lura na gane so baya da gwanin suna, zan nazari kuma in yi tunani kan ƙauna ba a garaje. Mixed by Hadi. Sarauniya TV, tashar al'umma.